Sanga Guambe Sansani Akai Kwa Sanga Guambe Shekara Hudubana Yanzo Zega Guambe Itachanza Kama Bari Wakazova Babangumbawa General Sani Abacha Allah jikan mazanjiya let General Sani Abacha Amin Rabbi haska makwanci let General Sani Abacha Amin baban gombawa mu kan a Gombe ai babu kamar ka kai kai sanadi na Gombe state to Allah sa albarka kai ne uwa kai ne uba kai ne kame da mu duka dauka sanadin ka ta dalilin ka muke da gwannonin albarka May God bless you General Sani Abacha mun gode Allah sa mun jirin kamar ka May your gentle soul still rest in peace May God grant you his genital brothers Gombawa, Iban Pari Hey, Iban Pari Tell them man bugu da kari Hey, bugu da kari Waiwa ye baban Gombawa Hey, Sani Abacha Waye ne ya haska Gombawa Hey, Sani Abacha Har muka zama kalan kyamara ne Hey, kalan kyamara ne Gombawa mu fa kalan kyamara ne Hey, kalan kyamara ne Sarakanan mu kalan kyamara ne Hey Kamara ne inna mu kalan kamara ne kalan kamara ne ma'aikatan mu kalan kamara ne a da Gombe nace kauye ne a yanzu kam ta zan birni ne mai tarin dumbu na sarani sanadin baban Gombawa da ya jajirce muka zama kowa muka zamto diban fari ana kwatance har a Kanawa yanzu garin namu yana da kyau ga hanyoyi suna da kyau ga masana'antu suna da kyau makarantu fa suna da kyau asibiti an gyara suna da kyau Muna noma yana da kyau sannan ga kiwo yana da kyau ba mu fada yana da kyau musulmai kirista yana da kyau ba a jin kanmu yana da kyau mun rike addini yana da kyau ba ma sa'in sa ci gaba muke yi Gombawa baban Gombawa wai wane ne baban Gombawa Sani Abacha baban Gombawa Allah ji kanshi baban Gombawa shi ya ba mu yanci baban Gombawa har muka tashi baban Gombawa Sani Abacha baban Gombawa Allah ji kanshi baban Gombawa Menyu gwamnoni guda shida sanadin General Abacha Group Captain GIOG shine gwannan mu na farko Kanal Inuwa Bawa shine gwannan da ya bi shi a baya Alhaji Abubakar Habu Hashidu matawallan duk shine na ukun su cikin gwannoni a garin Gombawa sannan sai Alhaji Muhammadu dan Juma Goje daga shi sai Alhaji Ibrahim Hassan dan Kombo yanzu ga Muhammadu Inuwa ya haya Prezet Gwamno Mai aiki dare da rana safe da yamma ba gajiyawa Senatotin mu guda uku Yan majalisan tarayya su ma muna da har guda shida Yan majalisan jaha muna da har guda 24 Ciyamomin mu 11 Kansiloli ko muna da su har 114 A majalisan dinkin duniya muna da Hajiya Amina Mama Ministan sadarwa Farfeso Isa Alfantami shi ma malan namu ne ga ambassadors da dama commissionerin mu 21 sanadin waye muka samu wannan baban Gombawa late general Sani Abacha amma yau mun manta da shi ba wani abu wanda akai a garin dan a gani akan tuna da shi babu gini mai tafarai shi makaranta mai sunan shi ko asibiti mai sunan shi ya da ya sama mana yanci amma mu kuma yau mun bar shi Gombawa to fa ku ji ni cikin gari har local government ya kamata mu samu ababan da in an gani za a tuno shi misali ko airport ko asibiti ko makaranta in an yi hakan daidai ne Gombawa tabbas bin kyauta baban Gombawa wai wane ne baban Gombawa Sani Abacha baban Gombawa Allah ji kanshi baban Gombawa shi ya ba mu yanci baban Gombawa har muka tashi baban Gombawa Sani Abacha baban Gombawa Allah ji kanshi baban Gombawa Iyalan Sani Abacha jinjina ta girma a gare ku Hajiya Maryam Abacha mun gaishe ki uwar Gombawa jinjina muke a gare ki Allah ya kara nisan kwana ƴaƴan General Abacha Allah yi wa rayuwa albarka Al-Mustafa babban jigo gaisuwa na mika a gare ka garkuwa kake tare yaki kai ma Allah ja kwananka
Baban Gombawa wai wane ne Baban Gombawa daga Sani Abacha Baban Gombawa Allah ji kanshi Baban Gombawa ya bamu yanci Baban Gombawa har muka tashi Baban Gombawa daga Sani Abacha Baban Gombawa Allah ji kanshi Baban Gombawa wai sarkin Gombe giwa bukai daji Abubakar shi Abubakar dan baiwa gatan Gombe mun gaishe ka mun kuma mun gaishe ka Allah ya saka sannan faija kwanan ka shugaban gwagwarmaya na Sani Abacha comrade Emir Tanimu kai ma mun gaishe ka